Allah bibi nake gani. Yayi wallahi Allah ya. To ni dama kina ganin fuskata kamar jimina. Ya zai hada da ni da ki. Kina kin sa ai ba ɗaya bane. Na san ki maimaita na san ki maimaita na san ki ke ma kin sani kowa ne zai kushen masoyi da ni da shi kwamin rabbalayi zaman bakin ciki zai ta yayi sannan idansa sai ya siyaye ina son ka na ce ina son ka